Duniyar Hausa News. Rahotanni daga birnin London suna nuna cewa dubban mutane suna gudanar da zanga-zanga adawa da shige da fice a tsakiyar birnin London a yau. Masu zanga-zanga suna bayyana damuwa akan karuwar bakin haure, suna cewa hakan na ƙara matsin lamba kan gidaje, ayyukan yi, kiwon lafiya da tsaro. Jami'an tsaro suna tabbatar da cewa an gudanar da zanga-zanga cikin tsari tare da gudanar da ɗaukar matakin tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Duk da haka, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da wasu 'yan siyasa sun yi kirari da guje nuna wariya, suna jaddada cewa shige da fice na taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin Birtaniya. Batun shige da fice na ci gaba da zama ɗaya daga cikin manyan batutuwan siyasa a ƙasar Birtaniya.